akwai wasu lokuta guda 5 waɗanda idan ka ɗaga hannu ka yi addu'ar ba ta taɓa dawowa. In dai ka roƙa da yaƙinin cewa za a yi maka to an karɓa za a yi maka, sai dai ka jira lokaci. Waɗannan lokutan guda 5 ne, kuma a kowace rana kana da waɗannan lokutan kullum. To amma a waɗannan lokutan shine shedan yake da fawa, yake da ƙarfi da yake iya hana mutane su yi wannan addu'a. Lokacin farko shine lokacin da kai sallar asuba. Kash, an zo gurin. Wannan lokaci ne wanda a cikin mutum 30, mutum 15 ne suke iya tashi. A garin da suke da masu ƙarfin imani mutum 20 ne kawai suke iya riskar wannan lokacin. Shine sallar asuba. Lokacin sallar asuba za ka ga kusan mutane gaba ɗayansu suna bacci, ba ma sa farkawa, da yawanci sai especially matasa sai gari ya waye. Yawancinmu sai gari ya waye muke fita mai sallar asuba, yawancinmu. Karka ce min a'a. So ka canza rayuwarka ka dinga zuwa sallar asuba akan lokaci, ka dinga aikata abin da zan faɗa maka, ita ce hanyar da za ta taimaka wajen ci gaban rayuwarka da tashin arzikinka da kuma samun nasarorinka a rayuwa. Duk lokacin da kai sallar asuba ka zauna ka yi istighfari. Bayan ka yi sallar asuba gaba ɗaya an gama sallar asuba, ka yi addu'o'in da za ka yi, to ga wata addu'a da za ka yi ta daban za ka yi ta kawai saboda lamunin Ubangiji, neman lamuni ake yi a cikinta. Addu'ar ita ce za ka istighfari 33, istighfari za ka fara yi 33, sai ka yi la ilaha illallah 33, sai ka zo ka yi salatin annabi 33. Kaga arhaba gasko gaba ɗaya ka yi guda 100 kenan, ba ma 100 ba, 99. Daga nan sai ka zo ka ɗauki carbinka, sai ba ma carbi ba, kar ma yi da hannu, sai ka karanta fatiha kawai zaka karanta kafa 9. Fatiha kawai zaka karanta kafa 9. Idan ka karanta fatihar kafa 9 sai ka dawo wancan istighfari kai a farko, to wannan salatin annabi zaka yi, sai kai salatin annabi a farko, sai kai la ilaha illallah a na biyu, sai kai istighfari a ƙarshe, dama a can shi kai a farko. Kawai ka ɗaga hannunka, kar ma ka roƙi komai, kawai ce ya Allah duk abin da na tunkara Allah ka yi min lamuni, Allah ka biya mu. Kawai ka dinga ita wannan kawai ta neman lamuni ce. Ina so sai baka da abinci a gidanka, abinci ya ƙare maka ka ƙure, sai ka fara wannan addu'ar. Kawai ta neman lamuni ce, kuma wai ba wai duk abin da ka tunkara, duk abin da ka sa a gabanka. Duk abin da ka sa a gabanka kawai a tafi, kawai Allah ya biya shi, alfarmasi na Rasulullahi. Ko ba wai ana yin ta yau gobe jibi shikenan ka gama ba, a'a. Shi dan adam ajizi ne kuma yana gajiyawa. So ran da ka gaji sai ka yi, sai ka bari. Ran da kuma ka ji, amma dai su wannan dai inda kana zuwa sallar asuba, so bai kamata ma a ce ka dinga gajiyawa ba a wannan addu'ar mai tarin falla. Kuma dai ina Abuja, na dawo Abuja. Akan kowaɗanne irin matsalolin da kuka san muna aiki a kansu. Idan kasuwarka ce ta tsaya, so yana da kyau misali ka zo mu samu zama da kai mu tattauna, mu ga a ina ma matsalanka take. Idan aure kake nema abin ya ƙi yiwu, ka nema ya rushe, to mu yana da kyau kai kira mu tattauna da kai, ko a ina kake a faɗin duniya, ko kuma ka zo ka same mu yi bincike mu gane cewa ina matsalan take, mu ɗora ka akan hanya ta neman magani da neman mafita. Idan Allah ya so yayi, in Allah bai so ba mu bar shi da ikonsa da ƙudurarsa, dama shine mu ba ma iya canza komai. So dukkan wata matsala mijinki ne yake cuta miki, matarka ce take cuta maka, a'a yarki ce ta ki ta auru, a'a ke ce kanki kin ki auru, kowace irin matsala da kuka sani, in dai har a wurin Allah ake neman wannan bukatar ya biya, ko kuma ciwo ne a jikin mutum wanda magani ake nema na wannan maganin ciwon nasa matsalarsa, to in Allah yadda kawai ku kira mu da a ko ina kuke a faɗin duniya, za mu gaya muku yadda za ku yi, kuma za mu yi duk abin da za mu yi. Misali idan na magani ne, za mu tura maka da magani duk inda kake a faɗin Najeriya. Dan ban ce maka a faɗin duniya ba, ban ma san hanyar iya fatuwa bare na ce zan je na kai maka sakonka, sai dai idan garin ku mota tana zuwa. Wannan shine dan takaitacce. Kuma yanzu hakan nan ina Abuja, duk wanda yake so mu haɗu, ko yake da wata tambaya, ko yake so ya gani, ko yake da wani mara lafiya, imma ciwon aljanu ne, imma ciwon hauka ne, imma ciwon kai ne. Akwai wani ciwon kai da especially mata suke fama da shi, suna fama da wannan ciwon kan, mafi akasari zaka ga iska ce. Duk maganin da zake sha ba zai ba, lokaci ne, idan aljanin ya zo kawai abin da zai yi ya tafi shikenan. Shine so idan ana so ma a gane wannan abin iska ne, already ina available yanzu hakan nan da ina Abuja, zan iya zuwa in duba in ga menene ma matsalan aljanin ne ko ba aljanin bane. Wannan duk wani abu ne wanda muke iya yin sa cikin sauki, cikin bayar da Allah subhanahu wataala mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina da Abuja kamar yadda nake faɗa.